Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau din nan ko mu ce a yanzu nan muka samu wasu labarai da wasu sirrika wanda ya kai ga cewa a yanzu al'ummar wato jihar Kano da ma faɗin Najeriya har ma zuwa ƙasashen ƙetare ya kamata su san halin da waɗannan masana'anta ko mu ce halin da wannan masana'anta ta shirya fina-finai take ciki, musamman ma ga matan da suke cikinta. Inda ya kai ga cewa an fara samun kalubale da kuma wasu tonan siriri har ma zuwa wasu bakin al'amurori waɗanda ba kowanne malam bahaushe ne sun su ba. Wannan masana'anta ta shirya fina-finai kowa ya riga ya santa, wato masana'anta ce wacce za mu iya cewa ta saba wallafa bidiyoyi masu ƙayatarwa har ma zuwa waƙoƙi. Sai dai wasu da yawa sun tabbatar da cewa akwai matan da yawa da suke matuƙar jin tsoron shiga wannan masana'anta ba don komai ba sai don wato lalacewa. Inda zargi ya bayyana da hujjoji ya bayyana kan cewa mafi yawancin matan da suke mu'amala da jaruman Kannywood har ma waɗanda suke fim kan cewa wato ana zargin su da sun ba da kansu ko kuma mu ce sun ba da haɗin kai kafin a ɗauke su wato wannan masana'anta ta cire fina-finai. Sai dai ku sani cewa wannan hujjoji ba wai hujja ce mai gaskiya ba ko kuma mu ce ba hujja ce mai kyau ba. Domin babu wata 'ya mace da ta isa ta ce wato ta ba da kanta domin a ɗauke ta a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai, duk da dai an ce ba tare aka zama ɗaya ba, kuma ba tare aka taru aka zama na arziki ba. Ku sani cewa kowane jarumi da kuma kowane wato producer har ma zuwa director akwai yanayin yanda ya ɗauki kan rayuwarsa, ba a taru an zama ɗaya ba. Hakan ne yasa wasu da yawa matan suke matuƙar jin tsoro wato ba za su shigo wannan masana'anta ta shirya fina-finai ba domin kar su ba da kansu, domin kar su bada wato rayuwarsu. Har ma suke zargin cewa mafi yawancin matan da suke shiga wannan masana'anta idan suka bada kansu, daga lokacin da suka bada kansu to fa an riga an ɗanɗana musu wato daɗin wato sha'awar ɗa namiji. Daga wannan lokacin ba sa iya denawa, sukan ci gaba da yin wannan mu'amala wato har izuwa ƙarshen rayuwarsu ko kuma har izuwa lokacin da za su yi aure. Wannan abu yana matuƙar baiwa mutane mamaki. Kafin nan dai ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so zan buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su suna su zama celebrities a faɗin duniya. Ina waɗanda suke da YouTube channel waɗanda suke ɗora waƙoƙin su akai. Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube channel ɗinku ko kuma buɗe muku sabo, za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Sannan kuma ina waɗanda suke harkar comedy ko manyan fina-finai ko ƙananan fina-finai, ku sani cewa ku kanku idan kuna da YouTube channel wanda yake baku matsala, domin magance muku matsalar YouTube channel ɗinku, ku sani cewa za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin buɗe muku sabon YouTube channel ko kuma magance muku matsalarsa, ko kuma siyan sabon YouTube channel wanda yake da subscribers da yawa ko kuma wato siyan dai wanda ya kamata. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Har ma 'yan kasuwa waɗanda suke ma'amala da YouTube channel domin su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu, ku sani cewa ku kanku za ku iya tuntuɓa na domin magance muku matsalar YouTube channel ɗinku ko kuma buɗe muku sabo. Sannan na 'yan kasuwa ne suke sha'awa da za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya domin a san su a dinga neman su. Ku sani cewa talla yana da matuƙar kima kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ta ɓangaren talla ne kaɗai hajojinka da kuma kasuwancinka zai bunƙasa a sanka a faɗin duniya har ma a dinga neman ka. Da haka domin tallata ma hajanka za ka iya ɗaukar namba na ka kira ni kai tsaye ko kuma ka bibiye ni ta WhatsApp. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren wayannan jarumai wayanda ƙalubale da wasu takaddama yake ta yawa tsakaninsu. Sai dai a yanzu ba mu da cikakken lokacin da za mu wadatar da ku da labarin da muka ɗauko muku a yanzu. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da maza da kuma abubuwan da za su dinga faruwa nan gaba har ma waɗanda suka wuce.